Ka taɓa jin haka? Kana ƙoƙari, kana aiki, kana da mafarkai, kana addu'o'i, amma rayuwarka kamar tana nan a wuri guda. Sai ka fara tambayar kanka, me nake yi ba daidai ba? Wataƙila baka da matsala da ƙoƙari, wataƙila matsalar tana nan a wani wuri daban. Yau zan faɗa maka gaskiya mai ciwo, ba domin na raunana ka ba, amma domin ka ƙarfafa. Dalili na farko da ke hana ka canza rayuwarka shine kana ƙoƙari ba tare da tsari ba. Na san wani saurayi yana aiki da safe zuwa dare, yana son ya zama attajiri, amma ba shi da plan, ba shi da inda yake son ya dosa, ba shi da rubutacciyar manufa. Shekaru 3 ya wuce, babu sauyi, ba don bai yi ƙoƙari ba, amma don bai san inda yake tafiya ba. Idan baka san inda kake son zuwa ba, ko ina zai zama tafiya marar amfani. Ƙoƙari ba tare da tsari ba yana gajiyar da kai ne kawai. Ka tambayi kanka yau, ina da manufa a rubuce? Ina da tsari na wata 3? Ina da tsari na shekara 1? Idan babu, canji ba zai fara daga nan ba. Dalili na biyu shine jinkiri. Zan fara gobe. Ina jiran lokaci mai kyau. Ina jiran dama. Dama ba ta zuwa ga wanda yake jira. Takan zo ne ga wanda ya fara. Yawanci mafarkai ba su mutu ba saboda wahala ba. Sun mutu ne saboda jinkiri. Ƙaramin mataki yau ya fi cikakkiyar niyya gobe. Dalili na uku shine kana rayuwa domin ra'ayin mutane. Kana son kowa yarda da kai? Kana jin tsoron abin da za a ce? Amma ka tambayi kanka, mutanen da suke magana za su ɗauki nauyin rayuwarka? Za su biya maka kuɗin rashin nasara? A'a. Idan ka bari tsoron magana ya hana ka motsi, rayuwarka za ta tsaya. Dole ka koyi tafiya, ko da kuwa ba kowa yake taya ka ba. Dalili na uku kuwa shine ka kasa fidda tsohon tunani daga cikin ƙwaƙwalwarka. Rayuwa tana canzawa ne daga ciki. Idan har kana ƙoƙari kamar tsohon kai, rayuwarka za ta kasance kamar tsohon kai. Sabon sakamako yana buƙatar sabon tunani. Ka rage zama da masu kashe mafarki. Ka ƙara zama da masu ƙarfafa ka. Ka fara karatu. Ka fara sauraron masu nasara. Ka fara sauraron mutanen da suka ci gaba. Canji yana farawa ne daga ƙwaƙwalwa. Dalili na 5 kuwa shine tsoron kuskure. Kana son komai ya zama cikakke kafin ka fara, amma gaskiya ita ce ba wanda ya fara da cikakkiyar hanya. Kuskure ba maƙiyinka ba ne, shi ne malaminka, shi ne wanda zai koyar da kai. Wanda bai taɓa kuskure ba, bai taɓa gwada sabo ba, bai taɓa gwada sabon yin abu ba. Idan rayuwarka ba ta canza ba, ka tsaya ka sake dubawa. Shin kana da tsari? Shin kana jinkiri? Shin kana sauraron kowa? Shin kana tsoron kuskure? Canji ba sihiri ba ne, zaɓi ne. Yau za ka iya yanke shawara, ka fara, ka canza, ka ɗauki alhakin rayuwarka. Idan wannan bidiyo ya buɗe maka ido, kada ka manta ka yi subscribe, sannan ka danna ƙararrawa. Ka saka ma wannan bidiyo like, saboda da zarar an saki sababbin bidiyo za a sanar da kai.